ta shige cikin gari, kowa ya yi marmari a roƙon nazari, wanda ya je ce lilguskiya Allah ya ƙara baiwa. Ka tashi ka nema abun kanka karka biye wani, ka ce wani ne zai maka aiko za ka gani. Hausawa suka ce abu naka kai ne wani, sai kai abun ka ba wanda je ce ma kai bari, kuma ai marmari ba kuma roƙon wani, sai ka ga rayuwa tana ma daɗi kai shewa. Karkace sana'an gwamnati ganan kuma na hannu, ka taɓa nan ka taɓa can sai kaga kuma ka sassano. Darajar kimar ka sana'a sai ya masanuwa, ba zaman da kaliye bari a ɓata gari, kullum ba guziri sai yin alfahari. A sanadin zaman banza ana haka ka garwa. Shaye-shaye mu daina dan shi ma bai yi ba, zai sa ka ringa ɗauke-ɗauke to ba gashi ba. In ka kau da wannan shi zai sa ka wuce yan gaba. Ba wani cuta mai damunka, lafiyar ka kalau, ba wani guje-guje bari a ɓata rekod, sai kaga ka zauna lafiya ba wanda zai shigo maka. Mu zauna lafiya da juna shi ma na gaba, zaman amana yake sa kaga an wuce gaba. Ana zaman lafiya ne don wata ran gaba, wata rana za ta hada kai ba ka gari, kana neman agaji sai kuma a taimaka, sai ya ce maka wata rana ni maza ka yi mini. Shuwagabanni ku ji tsoron Allah rabbana, ka danna hakin wani kasan dai da akwai magana. Ku sai ta zuciyanku domin na ƙasan ku kankana, dai baka taimako ka zamto maimako, rayuwar ka za ka ci dako in ka kafa ganin zambako, za ka ce an yi maka ne ashe halin ka ne.